kai da lafiya ba ban kai ga tsufa ba ban bar duniyar ba ban daina kukawa na fisa ɗan matsuffa na fisa ka buga na fisa duniyar nan ba su tara komi ba ban kai wa ba ban kai wa inna ba kullum ina ta bauta ashe ba tsira ba idan ka kama reshen da bai yi karfi ba ashe idan ka fado ba ka yi kuka ba idan ka fara adashi da yan taba karshe idan ya zago ba ka ga komai ba nafisa na zuba karshe da lafi zancen batar da komai ba zaman ka lafiya ya fi zaman ka dan sarki ashe kwado ne nan ba ta kai ga komai ba wanda ya yi guga ya ɗebe duniya karshe idan ya jawo ba zai ga komai ba kura da shan bugu gardi da kwace kuɗi ashe abin da ba ne Allahu mun tuba ashe da na juma ina jiran zuma hakon da na ita san bai tarba komai ba sannan da na diga ina jiran ruwa hakan da na ita ma bai kai ga zurfi ba ya za a ce ka ba ta daura dan da ba sai dai idan da ba san bai kai ga karfe ba ka sami duniya ka gyara lahira duk wanda ya hakan nan bai cuta komai ba da malamin ta'adda da malamin bara sunan su bai rabe ba su zo da yatsu ba da karuwar kusurwa da karuwar tasha sunan su masu laifi ko ban yi daidai ba da yan siyasar karbe da masu haddama sunan su masu zari kasar su ba su zo ba da masu maula a waka da masu yumbara sunan su masu ko kadan doba ashe bari kamarotin da yake shari'a karshe ba zai yi kyau ba sai dai iya tuba sannan da yan matan da ba su ka a makai kullum suna kan kwalta maular su taso ba a tambayo waya ko yan kudin waya san ba su ka a makansu da masu daito ba ko ba su san kadin har zaran ka zai iya su dinga bibiyar ka sannan akwai gulma wasan su ma iyayen kasa su haɗama lallai kwa duniyar nan abin ta ya kai ba nafisa yar matsubba nafisa ka buga nafisa duniyar nan bata zo da komi ba nafisa yar matsubba nafisa ka buga nafisa na sani ba ku tara komi ba Usman Yas'ale mai waƙar nan Usman Yas'ale mai dukan nan Usman Yas'ale limamin nan Usman Yas'ale mai buga ganga ta kwas na neme ta ina santa ta min dan ba na aike ta aike ni mana nan ba ni ban bai wa iyayenta kula da ba amma ban bar ta tana daura zani ɗaya ba ni ban zagi iyayenta da wasa ba ni ban ce makawayenta maroƙa ba sannan ban bata tana nan ta ƙi karɓa ba ni ba kyau wanda za a yi ta gwadawa ba in canjin ba sai kai ai ta bazawa ba ita ce tafiyar bata amince ba Usman Yas'ale mai waƙar nan Usman Yas'ale mai dukan nan Usman Yas'ale limamin nan Usman Yas'ale mai buga ganga ta kwas labarin Nafisa ne Nafisa to mutan kawo na ce muku gidan nasu yana kabuga na kan je na ji zance a gidan kabuga ashe aiki ta ce minni kawai na buga na kan sai tsara mata a tashar ka buga na kai mata ta amshe ka ji mini yar daba shawarma da yogurt duka suna kan gaba ta ce baba tana so ta ci mai yar gaba zago ta yahuza suna kabuga duk aurenta na ce so na yi yar shagwaba sa'an ko na yi ba ɗaya ba kati ba a wayata ba ina burge mutan ka buga yadda na ce hidimar nan haba ashe ka buga wai na buga kun gani irin kwatancin da ake muku kun gani irin karatun da ake musu kun gani irin zinabban da suke gudu kun gani biyan bukatun da ake gudu kun gani talaka nan a cikin duhu kun gani na ce na yarda a zan aure ta suka ce a'a wai karatunta bayan ta kare kwalejinta na ce ba matsaya in aure ta ta je ta dora a gidan nata tunda ta yi kananin to a aure ta zancen jami'a a bar wa mijin nata iyaye ba duka ne masu kulawa ba iyaye ba
daga ne ke da makwabta ba, ba daga ke sanya idanu ba. Yanzu kaɗan ne masa addini su suka fara jama'a. Kun gani irin kwatancen da ake muku, kun gani irin karatun da ake musu, kun gani irin zinabban da suke gudu, kun gani biyan bukatun da ake gudu. Kun gani talaka na nan a cikin duhu. Kun gani ba wanda bai da kuɗi ne talaka ba, ba wanda bai da iyali talaka ba, ba wanda bai da gida ne talaka ba. Talaka na nan da rashin sani kullum, talaka na nan a cikin duhu kullum, talaka bai san da zaman karatu ba. Mu lallaba mu nemi duniya, mu ce Allah shi ba mu lafiya, mu gangada mu nemi lahira. Talaka bai kai ga ta ba, yanzu tana shaye-shayenta, yanzu kamar ba karatunta, yanzu kamar ta bi ɗoranta, yanzu kamar ba mai aurenta, ta isha laifin iyayenta, ta bi jirewa mai aurenta, yanzu ko ba masu aurenta. Nafisa Allah ka shirya mana 'ya'yanmu, amin.